Shin dan uwa ka kasance mai girman kai? Idan ma kana yi to ka daina, saboda girman kai ya lalata alaka da dama, musamman ma a soyayya. Girman kai kaɗan yana da daɗi, amma in yayi yawa kuma baya da daɗi, saboda idan akwai girman kai a soyayya komai zai iya rugujewa. Girman kai ya lalata aure da dama masu yawan gaske. Kamar misali, da kai da matarka a ce kuna zaune wuri daya, kuna nan kuna rayuwar ku lafiya lau, sai wani abu ya zo ya shiga tsakaninku, kamar misali matsala. Ba fata nake muku ba, amma na san da zarar an ce an kasance tare, to wata rana matsala za ta iya shigowa, amma ba ma fatan haka. Burin mu kowane lokaci a kasance cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi kuma da zaman lafiya, amma na san da zarar an kasance tare ana zaune, matsala za ta iya shigowa a tsakanin zamantakewa. Idan hakan ta kasance, sai ɗayan ya kasa neman ɗayan gafara domin a samu a daidaita zaman. Wannan shi ake kira da girman kai. Kada ku kasance masu girman kai da yawa, domin baya ɗaya daga cikin halayyar mutumin kirki. In girman kai kake ji ko kike ji, ki tuna fa ko ka tuna fa, a baya an yi wanda ya fika, an yi waɗanda suka fi ku kuma sun zo sun fice sun bar duniya. Da haka ku gyara, kuma duk abin da kake ji da shi, Allah ya yi wanda ya fika abin nan da kake ji. Da haka ku gyara zamantakewa ku tsakaninku da masoyanku. Na bar ku lafiya, mu haɗu a bidiyo na gaba. Fatan alkhairi zuwa a gare ku.